أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ba mu gushe ba muna bayani karkashin wannan maudu'i mai muhimmanci wanda muka bashi sunan tsatsauran ra'ayi a tarihin musulunci, inda muka kai ga abubuwan da za su kasance wato matattara na dukkan musulmi da dukkan rabe-rabensu koko da rabe-raben fahimtansu, abinda zai hada su waje daya dangane da fahimtar da suke manassi na alkur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda muka yi bayani akan cewar matsaloli wa'inda nassoshi sun zo sun yi bayani a kansu sun rabu kashi uku. A gefe ɗaya kuma akwai wasu matsaloli wa'inda su ba su da nassi a game da su, wa'inda malaman usulu suka ba su sunan masailu adimatun nusus, wato matsaloli ne wa'inda ba su da nassoshi. muka yi bayani akan su, muka yi bayani akan darajatul ijtihad, wato kima ta ijtihadi karkashin wa'annan matsalolin, ta inda muka ce su ne wa'inda sun ɗauki bangare mai girma karkashin wato ijtihadi. Sannan wanda ke biyo da su ne matsalolin da nassi ya zo a ƙarƙashinsu. Su kansu ɗin akwai mataki-mataki waɗanda wato nassi ya zo a ƙarƙashinsu. Akwai waɗanda ake kiransu masailu zanniyatu subut, zanniyatu dilala. Malaman usulu ko malaman usulu na zamanin nan mu'asiruna suka ba su sunan masailu al-masailu zanniyatul mutlaqa, wato matsaloli ne wa'inda nassoshin su ba yaƙini tare da su, wato rashin yaƙini mutlaqi ne tare da nassoshin da sun zo ƙarƙashin wayannan hukunce-hukuncen. Ta ɓangaren wato silsila wajen tabbacin wannan abun, wato wannan nassin ga ainihin tushen da ya fito daga gare shi, sannan kuma wurin ma'anan da shi wannan nassin yake bada shi, duka ba yaƙini ƙarƙashin su. Don haka su masailu zanniyatun mutlaqatun ne ake kiran su, wato babu yaƙini tare da su ta ɓangarorin guda biyu duka. To su ne abinda muka yi bayanin su a darasin da ya gabata. Malamai suka ce su ne wato wanda suka zo na biyu bayan wa'incan masailu adimatul nusus din nan, wa'inda suka ɗauki wuri mai girma koko suna da faɗi wurin wato ijtihadi, diba da kasancewar nassin da ya zo ta duk bangarorin guda biyu ba tabbas tare da shi, ta hanyar da ya zo gare shi da kuma ta ma'anan da yake bada shi, duka ba tabbas ba yaƙini. Kuma sun ba da misali akan wa'annan matsalolin, wato kamar matsala ta ƙabalu da kuma sadlu, da matsala irin ta alƙunut cikin sallar asbahi, da karanta basmala a fatiha, a ce bismillahir rahmanir rahim kafin a karanta fatiha, da rashin karanta ta. wayannan dukkan nasoshin da sun zo karkashin wayannan matsalolin, wato zanniyatu subut ne da kuma zanniyatu dilala. Wurin zuwan su da wurin ma'anin da suke badawa, dukan su malaman usulu sun ce wato ba yaƙini ba tabbas, wato yaƙini ba yankakke bane akan ga abin da suke nuni gare shi. Sannan kuma hanyar da suka zo din nan, wato sun zo ta kan shi din hanya ce wadda bata kai martaba ta abin da ake kiran shi mutawatir ba. Mutawatir kuma ma'anan shi shine huwa al-hadisu ko al-khabaru al-ma'khuzu an jam'in ghafirin yas'ubu tawatu al-kadhibi alayhi an mislihim hatta ya kai ga tushen da ya fito daga gare shi har gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wayannan yan kalilan ne nassi mutawatiri.
to duk abin da ya zo ba ta hanyar mutawatiri ba, sannan kuma ma'anan da yake bada shi ba yankakke ba ne ba, wato yana karɓan ma'ana, yana karɓan ta'awili, ko annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa bai yi bayaninsa ba, to wannan shine abu da ake kiran shi wato zanniyu addilalati. ma'anan da yake bada shi din nan ba bayyananne ba ne, ba yankakke ba ne ba, yana karɓan ma'anoni daban-daban. to wa'annan su ne abu da muka yi bayanin su a darasin da ya gabata, wato almasailu azzanniyatu dilala wa zanniyatu athubut. to darasin mu na yau, to akwai abin da ya wuce mu yi bayanin sa ba, cewa wato shi ma yana karkashin wato bayani da malaman usul suka soma wa'annan matsalolin tun farkon su ma, wa'anda ba su da nassi da kuma wanda nassi ya fito a kansa, duk sanda suka yi bayani sun zo karshe sai su rufe wannan babi akan cewar idan an tabbatar da kasancewar wannan nassin wato tabbacin koko dangantakarsa ga inda ya fito din ta inganta, sannan ma'anan shi ya inganta ko bai inganta ba, to a dawo kuma wurin tabbaka shi, wato a aikata shi aikace. shi ne abin da ake kiran shi alfiqhu tanzili, a yi shi a aikace din nan shi ma wani wato wata muhimma ce daban, wanda malami idan bayan ya tabbatar da wannan ayyukan ya zo kuma ya san yadda zai yi shi aikace ko ya karantar da shi ai aiki da shi, wanda shine imamuna al-imam Shatibi yake bashi taken manatu at-tahqiq ko tahqiqul manat, wato abinda wato aikata wannan nassin bayan an tantance shi ta bangaren da wato masdarinsa, da kuma an tantance shi wajen ma'ana ga ma'anan da yake badawa, to kuma sai a zo a san yadda za a yi shi a aikace, a sanar da shi mutane su san shi kuma su yi shi aikace. shine abin da ake kiran shi alfiqhu tanzili ko tahqiqul manat. wannan abin da ya wuce muke yana a darasin da ya wuce. yau bayanin da zamu yi akan barayi na uku, wanda shine masailu zanniyatu thubut qat'iyatu dilala, wato hukunce wanda dalilansu ta ɓangaren tabbatin dangantakansu ga annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan ba yankakke ba ne ba, babu yaƙini, amma ma'anan da suke bada shi ɗin tabbas ne, babu shakka, ma'ana guda ɗaya ne yake badawa, babu kokonto, baya karɓan ta'awili, baya karɓan wata fassara kuma daban. me yasa kuma baya karɓan ta'awili? malamai sun ce saboda abu guda biyu ne. na farko, iza tabanna shari'u tafsirahu bi nafsihi, idan shi annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya yi tabannin fassaransa da kansa, ya yi sharhinsa, ya ba da ma'anan wannan abu, kaga kenan ya zama yankakke kenan, tunda annabi ne da kansa ya faɗi nassin, sannan ya zo ya ba da ma'ana, ya yi sharhi, ya yi tafsiri ma wannan nassin, kenan babu wanda zai zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wani ma'ana fiye da wanda shi din ya bayar. wannan ya zama wato qat'iyyu thubut ne, ko ma wato ta inda ya zo din nan ba qat'iyyun bane, ba yaqiniyyun bane, to gashi qat'iyyu dilala ne, ma'anan da yake bada guda ɗaya ne, ya zama shi kenan ba ma jiran wani ya zo ya mana fassara, duk wanda ya zo to kwaba yake yi bayan annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya fassara shi. na biyu kuma, kasancewarsa muhkam, wato muhkami ne, baya karban ma'anoni da yawa. dama mun ce nassoshi da yawa suna karban ma'anoni da yawa, don haka ana ba su takin hammalun auju. alqur'ani da kansa ana ba shi hammalun auju. to kasancewar wannan nassin muhkam ne, baya karban wani tafsiri, ma'anansa guda ɗaya ne kadai, to wannan ya zama muhkami kenan, ko ma ba a fassararsa ba ta bangaren lugha, ta bangaren uruf, ta bangaren al'ada, abin da yake badawa ma'ana guda ɗaya ne, to shi kenan koma ba a yi fassararsa ba, to ya zama wato qat'iyyud dilalati, domin nuni da yake yi, ma'anan da yake nuni gare shi guda ɗaya ne, baya karban tafsiri. to wannan shine abin da ake nufi da shi a nassu ko masailu zatu adillatin zanniyatu thubut qat'iyyatu dilala. matsaloli ne waɗanda dalilansu ta ɓangaren zuwansu, ta ɓangaren tabbatar da su asalinsu ɗin nan
wato bai zo ta hanyar hadisi mutawatiri ba, amma ma'anansu yankakke ne, guda ɗaya ke badawa. To wannan malamai suka yi bayani da yawa a kansu. Da suka zo bincike karkashi sai suka sami abin ya ɗan yi sauƙi wurin bincike. Dalili ko shine da can ana neman su wato su binciken da za su yi shi ta ɓarayi guda biyu duka, ta inda wannan nasin za a dangantar da shi ga inda ya zo, sannan kuma bayan an tabbatar cewar daga gun annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, to kuma ma'anan da yake badawa din nan sai su nemi su yi bincike wurin fidda ma'anan shi, domin fidda ma'anan ma yana da wato ilimomi da yawa wanda ana bukatan kasancewarsu tare da malami sannan ya bujuro da ma'anan wannan abun. Malamai sun aje abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai iya bamu wato daman mu bayyana su duka ba, amma su kansu din abu ne mai zaman kansa, ilimi ne mai zaman kansa kafin mutum ya zo da wato ma'anan abun. To kenan da can kana da muhimmanci mai yawa, za ka cire wannan abun daga asalinsa ka danganta shi ga masdarinsa, sannan ka zo ka nemi ma'anan shi. Yanzu abun ya yi sauki, inda ya zo din nan shine kadai za ka yi bincike a kansa, ma'anansa sananne ne. Mun ce saboda abubuwa guda biyu, imma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayaninsa da kansa, ko shi nassin kansa baya bukatan wani fassara, muhkami ne, ma'anan shi karara yake nuni ga abin da ake nufi da shi, ba a jiran ka sake zuwa da wani tafsiri. Yanzu kawai za ka yi bincike akan wannan hadisin ta ina ya fito, hanyar da ya biyo din nan ingantacce ne, duk mazajen hadisin silsilar babu illa a ciki ko akwai illa. Wannan ina za a iya tabbatar da wannan abun, za a koma malaman ilimin hadisi, malaman abun da ake kiran shi aljarhu wa ta'dil da kuma annaqdu wa takhriju. Malamai ne waɗanda Allah ya ba su wata fasaha wurin tantance mazajen hadisi da kansu. Wato akwai abu da ake kiran shi naqdul matan, akwai abun da ake kiran shi naqdu rijalil matan ko naqdu sanad. To kafin ka kai ma naqdul matan din nan da kansa akwai naqdu rijalis sanad, za ka bi su da ilimin aljarhu wa ta'dil da kuma ilimin annaqdu wa takhrij, ka bi su ka tsaya akan kowane malami da kansa ka bincike shi sosai. Malamai kuma suka sanya abubuwa masu yawa akan wato fidda mutum don a tabbatar da cewar ya cancanta a karbi hadisi ta hanyar shi koko ba za a karba ba. Wasu ma sun yi tsauri da yawa akan wannan, sun ce duk abu da ake wato yake harmul muru'ati, duk abin da yake wato yake taba mutuncin mutum, idan mutum ya aikata shi ba za a karbi hadisinsa. Misali, idan an ganka kana cin goro a kan titi kana tafiya, wannan harimun ne min khawarimin muru'ati, domin shi za a sa ba za a karbi hadisin ka ba. An sami mutum yana cin abinci a kasuwa, to wannan zai zama dalilin mayar da hadisinsa ba za a karbi hadisinsa ba. An sami mutum yana iya zama a titi ko hanyar da mutane suke wucewa ya tsaya ko ya zanna ya fitsari, wannan harimin khawarimin muru'ati. Abubuwa da yawa ne wurin wato aljarhu wa ta'dil. Sai da suka zo wato wurin jarh, an ce mutum idan an yi jarhinsa to a yi bayaninsa, a ce dalilin da muka yi jarhinsa to ga dalili kaza da kaza a yi bayyano, wa fi ta'dili la yubayyano. Wurin inganta shi kuma ba lalle ne sai ka ce ai mutum saboda ya zama za mu karbi hadisinsa domin kaza da kaza da kaza. To abubuwa ne masu yawa wanda lokaci ba zai iya bamu daman mu tsaya akan su gaba ɗaya ba. To wannan abu shine wanda mutum zai tsaya akan shi ya tantance, idan ya tabbatar hanyar da ya zo a gare shi din nan ya tabbata, sannan wannan hadisin zai inganta duk da kasancewarsa yana ba da ma'ana karara akan wani hukunci. Domin kasancewar hadisin wato hukuncinsa bayyananne ne, dalilin bayyananne ne, baya bukatan fassara, ba zai sa shi ya kubuta daga abin da ake kiran shi aljarhu ba. Dole sai an koma mazajen da suka rawaito shi din nan, an bincike su, an tabbatar da su, sannan zai ba da daman a aiki da wannan hadisin. To kenan yanzu abun ya yi sauki, idan an tabbatar da wannan abu sai a zo a aiki da hadisi. Yanzu ya koma abun aiki, ya zama dalili akan wani hukunci tsayayye wanda wato idan abu ya tashi da can koko nan gaba zai tashi,
duka za a yi aiki a tabbatar da abun nan ga hukuncinsa, diba da kasancewarsa ya zo daga gun annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan wato dalilin da yake nuni ko kuma ma'anar da yake nuni a gare shi din nan wato ya fita karara baya bukatan tafsir. Amma abun da ake neman mutum ya yi la'akari da shi a ƙarƙashin wannan abu shine bayan ka tantance wannan nassin gashi dangancinsa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbata, amma kasancewarsa ahad ba zai sa ka ce shi kenan hukuncin da ni na iso gare shi ko kuma dalilin da na samu shi kenan ya fi na kowa, sannan ba za ka karbi duk wanda ya saba ma wannan dalilin naka ba. A'a, me yasa? Sabida shi ilimin wato aljarh wa ta'dil da kuma ilimin tabbatar da hadisi ta hanyar sanad, shi kansa din ma a ijtihadi ne, kuma yana buƙatan a jaddada wato yin bincike yau da kullum. Ana neman a ɗauwara ko a bunƙasa wannan ilimin na wato takhrijul hadis da naqdul hadis da aljarh wa ta'dil da ake yi. Ana neman a bunƙasa shi yau da kullum, yana tafiya tare da zamani. Kenan mutum yau ya zama a gunka tabbatacce ne ta hanyar da ya zo gare shi, gobe za a iya samun wani bayan bincike zai iya samun akwai illatun qadiha cikin wannan silsila wadda kai a gunka din ta inganta ta tabbata babu illa tare da ita. Don haka ba za ka ilzamin wani ka ce shi kenan ni wanda na iso wanda na same shi dinnan shine dalili tabbatacce baya bukatan munakasha. Za ka yadda wani ka yi munakasha saboda mai yiwuwa akwai abin da ya gani kai baka gani ba, akwai abin da ya gane shi karkashin wannan silsila kai baka gane ba, mai yiwuwa kuma kai din agunka ya zama mai rauni, gobe kuma shi bayan bincike sai ya zo ya tabbatar da shi wato ingantacce. Me yasa? Saboda ai akwai wasu hanyoyi daban wanda suka rawaito wannan hadisin da ke tare da kai, suka ingantar da shi, suka sa ya zama sahihun ko hasanun li ghairihi. Da can hasanun ne guda ɗaya, amma bayan bincike aka sami hanyoyi da yawa suka rawaito wannan hadisin guda ɗayan, sai ya zama yana da ƙarfi bayan da kasancewa ya zama yana da rauni a gunka saboda hanya ɗaya ne ka samu kai ka rawaito shi ta hanyanta, kuma wannan hanyar da kake da ita ɗin tana da rauni. Wani kuma ya sami hanyoyi da yawa cikinsu babu rauni a ciki, ya karɓe su yana yin aiki da su. Kaga kenan kai a gunka yana da rauni, a gun waninka kuma bai da rauni, yana da ƙarfi. Kenan ba ka da dalili ka zo ka ce ni hukuncin da na samu dalilin wannan hukuncin tabbatacce ne, yankakke ne, baya karban waton munakasha. To shine malamai suka ba da bayani kuma suka ba da misalai karkashin wa'annan waton abin da ake kiran shi zanniyu athubut qat'iyyu dilala, almasailu zanniyatu athubut qat'iyyatu dilala, matsalolin da wato hanyar da ya zo ta gare su din nan, dalilin da ya zo a kansu wurin tabbacin koko dangancinsa ga ta inda ya fito din nan ba yankakke ba ne ba, amma ma'anar da yake bada kuma yankakke ne, yaƙini ne, haka ne ake nufi da shi. To wa'annan suna da yawa, suna ba da misali kaman ansibatu amwali zaka, wato nisabi na zakka da ake cirewa da kuma maqadiruha, kamar nisab wato zakatul ibil, abinda ya kamata a cire daga wato daga raƙumi idan ya kai 120 za a cire kaza da sauransu dinnan. wa'annan hadisan da sun zo a kansu dinnan dukansu a hadisu ahad, duk da kasancewar ma'anan da suke badawa dinnan guda ɗaya ne, muhkami ne, baya karban wato fassara, baya karban ta'wili. Sannan an sibatu zakatin naqdaini da kuma wato nisabi na zakkan kuɗi da ake cirewa, shi ma wato abin da yake nuni gare shi guda ɗaya ne, ma'ana guda ɗaya ne, sai dai hanyar da ya zo ta kan shi ɗin ne wato ahad ne ba mutawatari ba. Sannan kuma nisabu sariqa, nisabi wanda idan ya kai za a yanki hannun mutum wanda ya sata, shi ma kansa ma'anan shi sananne ne, tabbas ne, amma hanyar da ya zo ta kan shi ɗin wato ahad ne ba mutawatari ba. Da kuma adadun rada'at allati tantashiru biha alhurma, wato shan nonon da zai tabbatar da haramci
tsakanin wanda ya sha wanda ta shayar da kuma wanda ya sha daga gare ta dinnan, domin kamar yadda muka sani ai shayarwa yana daga cikin abin da yana haramtar da aure, kamar yadda wato dangantaka take haramtar da aure. Ma'ana wa da uba da abin da ya shafe su da ala au nazal da kuma furu da usul duk suna hana auratayya. To hakanan shan nono shi ma yake haramta auratayya tsakanin wanda ta shayar da kuma wanda aka sha daga gare ta. To adadi nawa ne zai tabbatar da wannan haramcin? Shi ma kansa hadisan da suka zo ta kansa din nan hadisai ne ahad ba mutawatarai ba, duk da kasancewar ma'anan da suke badawa guda ɗaya ne, la yaqbalu aljidala wal niqash. War ru'ya da wato da ganin Allah madaukakin sarki, wal kalamun nafsi wa adadun masailil kalam, yawanci daga abin da ake kiran shi ilmul kalam, duk yawancin abubuwan da wato hadisan da malamai suka yi sabani a kansu duk hadis ne ahad ba mutawatarai ba. Kenan za a yadda mutum ya yi saɓani, idan ka ga mutum ya yi saɓani ko ya tafi daban da abin da malamai suka tabbatar da shi, to muddin yana da dalili kuma wato abu da ake khilafu mu'tabar ya zo da saɓani amma yardajjen saɓani ne, ba wai saɓani ne wanda bai da ma'ana ba, saɓani wanda ya tashi akan son rai, saɓani wanda zai je yi karo da wasu nusus muhkama da kuma qat'iyatu thubut, to wannan saɓani ba a yarda da shi ba za a aiki da shi ba. Amma dukkan saɓani mu'tabar wanda an yarda da shi, malamai suka yarda da shi, to mutum yana da daman ya yi saɓani. Me yasa? Domin ayyukan nan a nasoshin dukansu ahad ne ba mutawatarai ba, sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda za su sa malamai su karɓe su ko su mai da su diba da kasancewarsu sun yi aiki da abun da ake kiran shi ilimin mustalahil hadis, malaman hadisi suke sane da shi su yi aiki da shi. menene darajatul ijtihad, wato kimar ijtihadi karkashin wannan matsalolin? Malaman usul sun ce kimarsa tana da girma sosai, amma bata kai martabobi guda biyu, matakai guda biyu da suka gabaci wannan dalilan ba. don mun san akwai adimatun nusus, masailu adimatun nusus da kuma masailu zanniyatu dilalatan kuma zanniyatu subut. kenan wa'annan abubuwan su ne sun fi sauran faɗi, amma shi wannan wanda muka yi bayaninsa yanzu shi ne ya zo a mataki na uku, bai kai faɗi ba amma shi ne mataki na uku wurin muhimmanci. idan mutum ya tabbata kai ka iso ma wani ma'ana, to ka san cewar kai alhamdulillah ga inda iliminka ya kai, amma kar ka yadda da cewar wannan abin da iliminka ya kai ka gare shi dinnan shine mutlaqi wanda la yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi. a'a ka saurara mai yiwuwa daga baya za a iya samun wani wanda zai zo ya saba maka, ya fi ka dalili, ya saba maka, ya gaza maka akan dalili, ko ya daidai da kai kan dalili. duka wannan ka san shi, ka aje shi a tunaninka, domin idan ka ce ba wanda ya kamata ya saba maka, za mu ce maka tsaya ma tukunna, wannan abun idan ka an yadda cewar ma'anan da yake bada guda ɗaya ne, to kuma a hanyar da ya zo da shi din nan ai ba tabbatacce ba ne ba. yau ka yi bincike ka kai ma wani natija, ka tabbatar da shi ne ko ka kawar da shi ne, gobe za a iya samun wanda zai zo ya kawar da shi ko ya tabbatar da shi da wasu ka'idoji wanda sun fi naka ƙarfi, sun fi naka ilimantarwa, sun fi naka manhaja, sun fi naka wato tasowa akan usus na abin da ake kiran shi naqd, da kuma usus abin da wanda ake kira at-takhrij, dan diba da ilmul jarh al-jarh wa ta'dil wanda malaman hadisi suke aiki da shi. to domin haka malamai haka suka bada wato kimar wannan sabani, sannan kuma sun ce idan mutum ya tabbatar da wannan sai ya nemi wani abu da ake kiran shi tahqiqul manat, da Imam Shatibi yake kira a gare shi a kullum idan ya zo karshen bincike irin wannan, sai ya ce idan mutum ya tabbatar da wannan abun, ya tabbatar da ingancin shi ta bangaren sanadi da kuma ta bangaren ma'ana, to sai ya san yadda zai yi wato ya aiki da shi
a aikace wato fi hukumi tanzili kenan ya saukar da wannan abu a ƙasa ai aiki da shi shine abin da ake kiran shi tahqiqul manat inda al-imam Shatibi. to wannan shine wato bololuwa kenan idan mutum ya yi bincike akan wannan masaila wanda ake kiran su adima wato zanniyatu thubut sai kuma qat'iyatu dilala. naktafi bi okay fa wayannan su ne matsaloli da ake nufi da su ake kiran su almasailu zanniyatu athbut qat'iyatu dilala wanda hukunce da yawa ana iya samun su karkashin su kuma wato malamai suka yi bincike akan su suka kai ga wani mataki amma ba su ce wannan hukuncin da muka samu din shine al-mutlaqu wanda ba wato la yatil batil bayna yadihi wala min khalfihi ba. ana iya karban duk sabon ilimi idan ya zo da wani abu sananne ko mutabar wanda an yadda da abin da yake wato yake nuni gare shi din. za mu ci gaba insha Allahu bayan wannan din akan abu da ake kiran shi masailu qat'iyyatu thubut zanniyatu dilala wato sabanin wannan wanda muka yi bayanin sa yanzu kenan insha Allahu a darasi wanda mai zuwa bi idnillahi. Hadha wassalamu alaikum wa rahmatullah.